Assalamu alaikum jama'a, barkamu da wannan lokaci. Da Allah jama'a, ina so dan ƙara faɗakarwa, dan yi wata faɗakarwa ne. Da Allah mu yi haƙuri, karatun Qur'ani mu bawa wanda suka iya su fito su yi a social media. Mu haƙura mu yi a ɓoyenmu mu yi nemi lada, saboda abin da ya sa bidiyon ba mu san inda za shi ba. So kuma mutane suna karatun Qur'ani yadda suka ga dama, which is ba haka bane ba. Akwai harafai wanda in baka faɗe su daidai ba fa ka canja kalmar Qur'ani. Akwai tha, akwai sa, akwai sa, duk daban ne. Akwai alif, akwai ainun, duk daban ake faɗa su. Akwai ha'un, duk daban ake faɗa su. Sannan akwai inda za ka yi ja, akwai inda ba za ka ja ba. Wasali, akwai inda daidai za ka faɗa. To ya kamata mu yi haƙuri. Shi wannan bidiyon in mun yi ba mu san inda zai je ba. So ba sai ka yi ba, in dai dama ba ahalin abin ba ne kai. Me ahalin abin? Wanda ka san kullum kana karantarsa, kana karanta shi daban, kana karantarsa daban, ka karance shi, sannan kuma kullum kana muraja'a, kana bi yau da gobe. So da akwai bambanci da karatun yarinta da na girma, wannan zan ba ku shi. Sai da na yi shekaru da yawa, kaman Allah ya tuba da yawa, a wajen wasu kaɗan ne. Sai da na shekaru sai na gane oke, karatun da na yarinta da akwai mistake. So sai ka dawo sai ka gyara, saboda shi yaro kawai anyhow yake faɗa, su kuma iyayensa murna suke cewa ya iya karatun. So wasu ma kuma iyayensa ba su yi karatun ba, amma ba kuma yadda za ka canja shi akan wannan adamin. Ana dai so ya hadda yayi. So yanzu ne ake bi ana gyarawa. In ka san hadda ka tun kana yaro ka yi ta, so ka haƙura da wannan adamin. Sannan kuma ka san cewa kai baka cika karanta Qur'anin ba, sai azumi. So wannan ma shawarar da zan baka ji. Sannan mu samu nutsuwa lokacin da zamu bidiyon, saboda me girman abin da muke karanta. Suturarka, yanayin yadda kake karatun, muryarka ka seta su komai. Yawanci mun fi damuwa da muryar mu ta daɗi. Kawai ka matsa bakinka kai ta kai a ji daɗi, ba shi bane ba. In za ka yi kaga da alif ɗin nan da ainun ɗin duk wajen faɗarsu daban ne. Duk daban-daban ne. To kaga wani yansa a'uzi zai ce ma, wani kuma duk zai haɗe ce ma ainun. So ya kamata mu gane wannan. Yawwa mu mai da hankali, mu samu nutsuwa, ba kaman konkur bane na waka. Ita waka in ka ga dama da guduma ya ka shigo rawarta. In ka wani ya kama shigo da kafa ɗaya, wani ya shigo wani ya shigo, ko duk da ka za ka yi. Amma Qur'ani sai ka samu nutsuwa cak za ka karanta shi yadda ya kamata. Kana tunanin me kake karanta, kana hankalinka baki ɗaya sai ya kansa. Amma in kana da haddaka, wannan kana da ita ne, ko kana da haddar wallahi wani lokaci in baka buɗe ba wallahi sai an ci gyaranka sosai. To shi baka nuna masa kai ka riga ka gama da shi, ba a wannan. Na yawwa a dai ba a hankali. Motoci kam na hango su, insha Allah na hango motoci akwai su. Allah dai ya samu dace, da Allah dai a gyara. Wanda ya san ba zai iya ba ya haƙura. Yawwa ba a san inda karatun zai je ba za a ce ba kyau ba, tunda an riga an fara ana yin, ba za a ce kada a yi ba. So amma a kyautata hanyar yin. Allah ya ba mu ladan niyya, Allah ya samu dace, amin. Ma'assalam.